sirrin boye yana da wuyar ganewa, abin da ya boye cikinsa akwai rikitarwa, mutum ba zai gane ba. Sirrin boye yana da wuyar ganewa, abin da ya boye cikinsa akwai rikitarwa, mutum ba zai gane ba. Komai na duniya lamarin ma Allahu za mu miƙa. Sirri biyo tawassali ayyukanmu mara kyau mu dinga gyara. sirri mu guje fitar da zance na harshe, sirri mu dinga ɓoyewa. sirri zai inganta ma'adana sirrin ɓoye. sirrin boye yana da wuyar ganewa, abin da ya boye cikinsa akwai rikitarwa, mutum ba zai gane ba. Sirrinka ne hijabin rufar ka muddin idan kana raye. Sirri Ba wanda za ya buɗe abin da kan lullube shi kowa. sirri Dan kaddarar ka ba dai mutum ba sai wanda ya yi tsuntsaye. sirri Ba ka hanawa idan zan zub da hawaye. sirrin boye yana da wuyar ganewa, abin da ya boye cikinsa akwai rikitarwa, mutum ba zai gane ba. Dan karkayo tunanin abin da kake ka dinga ɓoye shi. Sirri Ba ka ganin salaifi kana ta yi karka dinga raina shi. sirri Ya biye jikinka ko yaushe har ka zamto ka kasa daina shi. sirri Kar ka kasance kana a cikin wawaye. sirrin boye yana da wuyar ganewa, abin da ya boye cikinsa akwai rikitarwa, mutum ba zai gane ba. Kafin ka farga aikin ka zai yi girma ka kasa daina. Sirri In za mu boye sirrin ka lahira can ba a boyewa. sirri Mu bi sanni duniya firgicin ciki na tana da rudarwa. sirri Dangin sabo me zai zub da hawaye. sirrin boye yana da wuyar ganewa, abin da ya boye cikinsa akwai rikitarwa, mutum ba zai gane ba. Ni dan adam idan zana juya baya ba zan game ki ba. Sirri Masanin abin da ya boye sirri ne kai ba za ka buɗe ba. sirri Da zai fi kyau ka kame abin da baki ba za ya furta ba. sirri Kai hutawa kana a cikin sufaye. sirrin boye yana da wuyar ganewa, abin da ya boye cikinsa akwai rikitarwa, mutum ba zai gane ba. Na sako tufafi ba zan zamo mai fitar tsaraici ba. Sirri Domin ciki ba a yi shi dan kawai tun abinci ko sha ba. sirri Haka zuciya ba za ta zamanta mai furta sirrikan rai ba. sirri Sirri karfe shi don kar da ka bayyana kowaye. sirrin boye yana da wuyar ganewa, abin da ya boye cikinsa akwai rikitarwa, mutum ba zai gane ba. Wani kuskuren rabo ne ta ko shake ba don kana so ba. Sirri In kaddara ta afka maka ba makawa ba za ka kauce ba. sirri Sai dai ka rungume ta ka rike ta a jarraba gurin raba. sirri Allah wuke da sirri a ɓoye shi gare mu ba asara ba. sirri Dukan ma'ajizai ne ba wanda ba zai rashi na aibu ba. sirri Mu dai muka ma harshe sirri ba wai mu dinga toni ba. sirri Sai mu kiyaye hakan bai zan riba ba.